sani ba ta ga 18 bata to ba da ka gane mu sake abin kawai kai ka aminta da izinin ka za ta ansa to shi yasa abin da yasa ta yi kankanta ne kada a ce mu ba ta kalmar shahada mun ba karamar yarinya ga wannan shine mahaifinki shine babanki ko to alhamdulillah to yanzu da ke da ita ku daga yatsa haka ku daga yatsa haka daga yatsan ki a'a yatsa daya ana kama basa hannunka ku daga yatsa haka kaleta dokta yawa to ku ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu abinda kuka faɗa yi musu bayani abinda suka faɗa abinda kuka faɗa ashhadu kun shaida Allah ilaha illallah ba abun bautawa da gaskiya he Allah wa ashhadu sannan kun sake shaidawa anna muhammadan annabi muhammad abdullahi bawan Allah ne wa rasuli sannan kuma manzon Allah ne saboda haka daga yau za ku bar addinin da kuke yi da addinin tsafi za ku dawo kuna bautawa Allah daya sannan kuma za a fara koya muku addini yadda ake sallah da duk abun da ya abunan kuma nan garin yana ɗaya daga cikin garin da muka aje malami wanda